danginku ne ko min anfasikum cewa daga mafi tsada mafi daraja a cikin ku wato Allah subhanahu wataala bai gushe ba duk lokacin da aka ce mutane biyu sun rabu ko kabila biyu sun rabu ko dangi biyu sun rabu to sai Allah subhanahu wataala ya zabi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ta cikin su su zama su ne abin fifitawa akan ɗayan wato ba yanda za a yi tun daga annabi Adam har zuwa Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani wanda Allah ya zaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ta tsatson sa to yafi duk sauran mutane a zamanin sa babu wani kaman sa da da wani kaman sa to da shi Allah subhanahu wataala zai zaba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama ta hanyar shi Allah zai kawo shi min anfasikum bi fathil fa'i watan da fathan fa'i wa qira'atul jumhuri bi dhammi قال الفقيه القاضي ابو الفضل وفقه الله تعالى اعلم الله تعالى المؤمنين او العرب او اهل مكه او جميع الناس على اختلاف المفسرين من المواجه بهذا الخطاب ومن المواجه بهذا الخطاب من wato Allah subhanahu wataala ya sanar da mu'minai laqad ja'akum dinnan shi mu'minai ake nufi a larabawa ake nufi a mutanen makka ake nufi a dukkan mutane ake nufi yace malaman tafsiri kowa sun yi fassara daban-daban wasu sun ce min anfusikum ana nufin ku mu'minai wasu suka ce a ana nufin ku larabawa wasu suka ce a ana nufin ku quraishawa wasu suka ce a ana nufin ku mutanen makka wasu suka ce ana nufin a dukkan mutane أنه بعث فيهم رسولا من أنفسهم يعرفونه ويتحققون مكانه ويعلمون صدقه الله سبحانه وتعالى يا أيكم من زود جتكنس واندا سنسنش واتن سنيا أن عند أيك نفي شين السن أبين جزي يومتين يأي سني أتكن واتن سن ظاهر الرأيوا بامعنا سن خصوصية سنسنش كما عند الله سبحانه وتعالى يعرفونه كما يعرفون أبناءهم كما عند سك سن أيانس سن سن شيء وا كما عند مك سني با عند من زال الله سبحانه وتعالى يدين كتم بينسو سن أتبتر وا سن سن شيء مي غسكياني سن سن شيء مي أماناني سن سن شيء مي تكان هنكليني سن سن شيء دومين وده نانسيفو فين ديكا مؤهلاتني na manzanci kamar Allah subhanahu wataala yana shirya waɗannan sifofin a cikin riskansu mutanen makka da duk wanda suka yi mu'ashara suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama domin idan aka aiko shi to ya zama ba su da kowane irin kokonto cikin gaskiyarsa wanda wannan shine abin da sayyidina abubakar radiyallahu anhu ya yi domin gaskatawa kala biyu ne akwai abin da ake ce ma tasdiki al-burhani akwai abin da ake ce ma at-tasdiq al-mantiqi idan aka ce at-tasdiqul burhani wani na gwada shi daya na gwada shi biyu na gwada shi uku ina da manyan dalilai na cewa ba zai taba fadin ƙarya ba na sami yaqini da natsuwan zuciya akan wannan misali saboda haka idan yazo ya ce maka duk abin da ya faɗa maka na labari to ba za ka auna wannan labarin a ma'aunin ya dace da hankali ko bai dace da hankali bane a'a za ka ɗaura a ma'aunin shin wannan mutumin zai ƙarya ko ba zai ƙarya bane ina fatan mun fahimta wannan shine ma'aunin da sayyidina abubakar ya daura kissan isra'i akai tunda dai in kana qala in dai shi din da na sani ne wanda na rayu da shi tsawon shekaru uqut in shi din ne kuma ya fada to gaskiya ne wanda wannan shine gaskatawa na imani shine abin da ake nema kuma shine gaskatawa na imani akwai kuma gaskatawa na hujja
cewa okay to zamu daura akan kwakwalwa akan ma'aunin hankali in ya dace mu yadda in bai dace ba to amma wannan gaskatawan na biyu kha'inin gaskatawa ne wato mayaudarin gaskatawa ne domin kwakwalwan wa akan ma'aunin kwakwalwan wa za a daura mu da muke zauna anan za a iya gaya mana magana kwakwalwar wani ta dauka kuma kwakwalwar ce kwakwalwar wani kuma take dauka ta kasa riskan shi ko ba haka ba kuma duk kwakwale ne na zaidu ta dauka na amru ta kasa dauka saboda haka ashe kaga kwakwale mutafawita ne suna da bambanci cikin abin da za su riska saboda haka shi yasa za ka ga abu da yawa da kake inkarin sa kake ganin kawai shirme ne idan ka ƙara shekaru a rayuwa wato ka ƙara khibra in kana shekara 20 kana ganin wani abu shirme ne in ka kai shekara 40 sai ga a shi abin nan yana making sense abin da kila kana shekara 40 kake ganin sa ba zai yiwu ba in ka kai 60 sai ga a abin nan fa mai yuyuwa ne saboda khibrar ka da rayuwa ya karu ko ba haka ba haka ilimi kuma abin da saboda karancin ilimin ka kake ganin ba daidai bane in ka ƙara karatu sai kaga ashe yana da fuska na karbuwa haka zakai ta ƙara karatu kana ƙara karban abin da kake ganin ba ya da hanyar da za a karbe shi ko wannan sanannan abu ne shi yasa zaka ga matasa in suka taso suna karatu ko suna karantarwa suna da zafi kwarai duk lokacin da suke ƙara Allah ya sa suna da rabo cikin ƙara bincike da ƙara ilimi duk lokacin da suke ƙara ilimi sai su rika ƙara ganin ashe abin da muke gani ba daidai bane ashe yana da hujja ashe akwai wani waje na addini da zai karbi wannan ashe akwai wata fuska da za a iya fahimtan wannan al-Imam al-Ghazali Allah ya kara masa yarda da rahma yake cewa shi kwakwalwa ko al-hawas wato hanyoyin idraki a aikata ma dan adam zai gane mayaudara ne a aikace dan adam zai gane mayaudara ne saboda haka ba a dogara da su wajen gane gaskiya da ƙarya saboda inuwanka dake gabanka da zaka kura masa ido na awa biyu zai ƙara tsawo amma idan ka ba zai nuna maka lokacin da ya ƙara tsawo ko idan ka ba zai nuna maka lokacin da ya ƙara tsawo ba a waje na ni da kai nan wajen fadan faradi ba komai amma a wajen wanda yake da microscope mai girma mai linka girman abu sau dubu ɗari misali zai ga halittu ba su gaza mu ba cikin dukkan mukawinat waɗanda Allah ya halitta a cikinsu suna rayuwa suna da rai suna girma suna mutuwa suna rayuwa a duniyoyinsu a wannan fada din da muke ganin ba komai ko ba haka ba ashe abin da yasa ka da ba komai jihaz ɗinka ne idonka ne da Allah ya sana'anta maka Allah bai halitte shi ta yanda zai iya ganin komai ɗin ba saboda ashe kaga wannan ma'aunan ba ma'aunan da za a dogara da su bane ma'aunin da ake dogara da shi a cikin annabta a cikin abubuwa na manzanci shi yasa ban san ko a nan na faɗi ko a wani karatu daban cewa da yawa daga abin da sahabbai suka yarda da shi da imani da wanda suka zo bayansu mu yanzu muna ganin shi a aikace da yawa daga abubuwan da sahabbai a zamaninsu suka yarda da shi da imani kaɗai wata rana ina karanta Ihya Ulumuddin na Imam al-Ghazali sai na ga yana magana wannan ba ma kaga ba mu'jiza ba a babin karama kenan yana magana shi ya gani Allah ya nuna masa ko a ru'ya ne ko a menene Allahu alam amma lokaci zai yi da kwalabe zijajat za su rika in ikasi ga juna suna ɗauke sakon da ke cikin juna kaga bluetooth kenan da su wannan waya da sauransu kwalba zai rika ɗaukan saƙon da ke cikin ɗan uwan shi kwalba suna ɗaukan saƙon juna ya faɗi wannan magana yanzu shekara 900 da ya wuce ko kusan 1000 Ibn Arabi ya taɓa magana aka ce inna safinata la tajri ala al-yabisi
aka ce jirgin ruwa ba ta tafiya a ƙasa yace shi yaga wasu jiragen ruwa suna tafiya a ƙasa yana nufin manyan trucks aka ce ya bada misalin su ya zana sai zana motoci da taya hudu suna tafiya wannan magana shekara 100 kusan 700 da ya wuce ne ko 800 sai ya zana su yace shi ga abin da Allah ya nuna masa to wannan wali yake na al'umman manzon Allah wanda yake da masaniya akan sakafan fara'ina hadaran fara'ina duk wanda ya karanta wani abu a ciki to zai gaya maka duk abin da dan adam technology dan adam ya kai yanzu na na'urorin tafiya sama da sauransu da jirage da makamantan wannan ba abin da mutanen hadaran fara'ina ba su zana shi da dukka ba suna nan a zane shekara 4000 da ya wuce sun zazzana ga alaman wani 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 kaman a ce kwale-kwale ko jirgi ne ga mutane ga yanda suke rayuwa a ciki ga har da yanda suke samun iska da yanda suke tafiya cikin fada ya akai Allah shine mafi sani Allah shine mafi sani